Amarya, kina ji na? Tashi, tashi, kina ji na? Idan ke ci, kina tsakiyar daji, ƙwallon ƙwal kike, kura, damisa, zaki duk sun biyo ki. Babu gida gabas, babu gida yamma, babu gida arewa, babu gida kudu. Yaya zaki? Babban magana kenan. To ai ni ce zawo zan yi. Ashe ma ni ɗin jarumi ne, tunda fitsari kawai na yi. Danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa. To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.